Rundunar 'yan sanda ta jihar Jigawa ta yi awon gaba da wata mata mai suna Balaraba Shehu, wanda ta birne wata jaririya da ranta a cikin bayinsu na wanka. Idan zuwanka wannan tasha kenan, ka dangwala mana subscribe, sannan ka sami cikakken labari dangane da irin abubuwan da muke kawo muku masu daɗi. Don haka ku gyara zama domin jin cikakken labarin. Rundunar 'yan sandan ta jihar Jigawa ta ce ta yi awon gaba da wannan mata mai suna Balaraba Shehu ne a wani ƙauye da ake ce ma ƙauyen Durma a ƙaramar hukumar Kiyawa, bisa zarginta da binne sabon jariri wanda ta haifa a banɗaki. Yayin da ake tabbatarwa da babban hafsan 'yan sanda yadda lamarin ya faru, mai magana da yawun rundunar 'yan sanda ta jihar Jigawa, DSP Lawan Shisu, da yammaci a daidai wannan lokaci ya ci gaba da cewa sakamakon bayyana wannan sirri da rundunar 'yan sanda ta samu, bayan sirri da rundunar 'yan sandan ta samu a yayin da aka gano wannan mata da aikata wannan binne jariri a cikin banɗakin su na wanka. 'Yan sanda sun garzaya domin jin abubuwan da yake faruwa, a yayin da suka garzaya har cikin banɗaki inda suka tono wannan jariri a cikin banɗaki na wannan gida. Bayan haihuwarta ne sai ta shiga cikin banɗakinta ta haƙa rami kusa da inda ramin masai yake domin binne wannan jariri. Ya bayyana tono jaririn akan abubuwan da ya faru, irin yadda suka yi gwagwarmaya har zuwa yadda suka kai wannan jariri asibiti, inda likitoci suka tantance cewa hakika wannan yaro ya riga ya rasu tun bayan binne shi da ta yi da minti 30. Shi DSP Shisu Adam ya ce matar ta yi nutso domin ɓoye abin, amma Allah bai yi ba. Don haka 'yan sandar sun binciko wannan abubuwa da ya faru ne sakamakon wata mata 'yan leƙen asiri, wannan ita ne ta zayyana musu irin abubuwan da yake faruwa kafin isar su wannan gida. Don haka mai suna Ahmadu Sule, wannan aka fi sani da Sani ɗan ƙwairo, shine wanda ake zarginsa da yi ma wannan yarinya ciki. Ta ce dalilin ta na rufe wannan jariri saboda ta sami wannan ciki ne ba ta hanyar aure ba. Don haka wannan saurayi mai suna Sani ɗan ƙwairo shine wanda ya aikata mata wannan ciki ba da son ranta ba, a inda tuni 'yan sanda sun yi awon gaba da ɗan ƙwairo, wato Sani Sule kenan, wanda aka fi sani da ɗan ƙwairo, wanda shine ya yi wannan ciki. Wannan mata 'yar shekara 30, wannan saurayi kuma ɗan shekara 25 ne. Tuni kwamishinan 'yan sanda na jihar Jigawa ya ce a kwashe su zuwa headquarter 'yan sanda da take jihar ta Jigawa, wato a babban birnin garin kenan da ke Dutse, a inda tuni a ci gaba da azabtar da wannan saurayi da ita matar domin fallasa wa dikarin abubuwan da suka faru, domin ya zama darasi ga mutanen da suke tunanin yin wani abu ko kuma wani abu mai kama da hakan a cikin jihar ta Jigawa. Shugaban 'yan sanda na jihar ya ci gaba da zayyana wa shafin babban masarauta cewa an yanke wannan hukunci ne ba da kai kawai ba, domin yin hukunci akan irin waɗannan yana tabbatar da abubuwa masu mahimmanci, domin shine darasi ko kuma gyara ga mutanen da suke tunanin aikata irin abubuwa irin waɗannan. Don haka tuni hukumar 'yan sanda ta yanke hukunci akan za su tura su kotu domin a ƙarasa yanke musu hukuncin da ya dace da su akan irin abubuwan da suka aikata na rashin adalci da jaririya karama. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin shafin babban masarauta domin samun labaru da kuma abubuwa irin waɗannan masu gamsarwa. Mun gode.